غافر علوم الأولين والآخرين قد سماك الرسول ظافر يا ابن البتول قد سماك الرسول ظافر يا ابن البتول يا حبيب قلوب المؤمنين يا حبيب قلوب المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين. masu bibiyar mu a wannan kafa ta Ahlul Bait Daily TV, barkanmu da warhaka, sannan barkanmu sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. Shiri ne zai duba akan tarihin Imam Muhammad Baqir alayhi salam. A takaice, Imam Muhammad Baqir alayhi salam ne ga Imam Ali Zainul Abidin wato Imam Sajjad alayhi salam da kuma Fatima yar Imam Hussein yar Imam Hassan alayhi salam. Da yake Imam Muhammad Baqir yana da alaka da tsatso da bangaren Imam Hassan al-Mujtaba da Imam Hussein alayhi salam, yasa ake masa lakabi da Hashimi a tsakanin Hashimawa guda biyu, ba da ba Alawi a tsakanin Alawiya guda biyu, da ba Fatimi a tsakanin Fatimawa guda biyu. Imam Muhammad Baqir alayhi salam tun kafin zuwansa duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bawa sahabinsa, wannan babban sahabansa Jabir bin Abdullah Ansari, labari kan cewa za ka yi tsawon rai kuma za ka haɗu da jika na Muhammad Baqir, ana masa lakabi da Baqirul Ulum. Idan ka haɗu da shi ka isar min gaisuwa ta gare shi. Ana masa lakabi da Baqirul Ulum ne saboda yana tsage ilimi da fede ilimi, kamar yadda Yaqubi marubucin littafin tarihi ya bayyana haka a cikin littafinsa. Sa'annan kuma bayan Baqir din akwai lakabobi kamar irin su Shakir, mai yawan godiya, da kuma Hadi wato mai shiryarwa, kuma Amin wato mai amintacce. Sa'annan kuma bisa doron tarihi, Imam Muhammad Baqir alayhi salam ya auri mata guda uku, sa'annan kuma ya haifi yaya guda bakwai. Daga cikin su kuma akwai Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam, wanda da sunansa ne ake kiran wannan mazhabi ta Ahlul Bait, wato mazhabin Ja'fariyya. Kasantuwar Ahlul Bait alayhi salam sun samu sauƙin takura da kuma zalunci daga gurin mahukuntan zamanin su a lokacin imamancin Imam Baqir alayhi salam. Imam Baqir alayhi salam ya dinga fito da ilimuka daban-daban, yana fede su, kama daga abin da ya shafi aƙida, tarbiyya da kuma zamantakewa. A bangaren da ya shafi abubuwan da ya tattauna akai, akwai game da gazawar hankali wajen gano haƙiƙanin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala wanzaje wanda ba zai taɓa gushewa ba, da kuma wajibcin yi wa imami biyayya. Sa'annan kuma Imam Baqir alayhi salam ya ilmantar da ɗalibai da dama. Daga cikinsu akwai Jabir bin Yazid Jufi, wanda ya kasance ya ruwaito hadisai wajen 70 da guri Imam Baqir alayhi salam. Shi dai Imam Baqir alayhi salam an haife shi ne a ga watan Rajab shekara ta 57 bayan hijira, sannan kuma shekarar imamancin shi ya fara ne a shekara ta 95 bayan hijira, sannan kuma har zuwa shekara ta 114 bayan hijira, wanda a shekarar ne ya yi shahada. To, ganin kan cewa damar takaitaccen tarihinsa muka so mu baku, muna amfani da wannan dama wajen taya al'ummar musulmi murna da zagayowar ranar haihuwar Imam Muhammad Baqir alayhi salam, wanda shine imami ko kuma limami na biyar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi bisharar wanzuwarsu. Sa'annan kuma muna fata Allah ya samu a cikin cetonsa bi haƙƙi Muhammadin wa ali tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. أنت من أهل بيت قد ذقوا العلم ذقا، جامعت العلم والحلم معا
عملا وفكرا حقا حقا. فيك علم الرسول ظافر يا ابن البتول، فيك علم الرسول ظافر يا ابن البتول. يا حبيب قلوب المؤمنين، يا حبيب قلوب المؤمنين.